wannan bidiyon shine zai guide ɗinka akan yadda za ka yi claiming ko naka. Yanzu for example, ina riga na yi adding duka network nawa, but yanzu zan sauke shi so that in showing muku yadda za ku yi. Network. Yanzu ba blockchain na ko a ciki, so yanzu ina so ku kalla da kyau yadda za ku yi domin ku yi adding naku. Abu na farko shine in ka shiga wallet ɗinka ya buɗe, za ka shiga nan inda na sa kuɗin ɗin shi ɗin nan, sai ka danna, sai ka zo settings, settings, ka shiga settings, ka shiga settings, sai ka zo network, kan network ɗin nan, sai ka yi clicking na shi, sai ka zo nan add network na ƙasan nan, shi ma za ka yi clicking na shi, sai ka zo nan custom network, shi ma za ka yi adding, za ka yi clicking na shi. Yauwa ga wurin da za ka shiga da details ɗin, so yanzu ina so ku kalli yadda zan rubuta shi. So da inda na rubuta shi haka za ku rubuta shi. Na farko dai network ɗin shine core blockchain, blockchain, sai kuma RPC URL shine https slash before slash akwai column slash sai ka rubuta RPC in small letter, after then sai ka sa .co.dio, okay, in ka sa .co.dio.org, sai ka sa slash a ƙarshe kenan. Sai mu zo chain ID shine 1116 shine chain ID. Sai symbol shine aka sa shi in capital letter, za ka sa ko, za ka rubuta ko haka kenan. Sai mu zo block explorer, aka sa https sai ka sa column slash sai ka sa scan. Wannan shine a block explorer URL na scan blockchain nasu kenan, wanda za ka yi scan ɗin address ɗinsu akan duk wani token da ka yi receiving. Shine za ka sa .co.dio, sai ka sa .org, sai ka sa slash na ƙarshe. Shi kenan, wannan su ne abin da za ka yi adding. Ka gama duka, ka gan su ne abin da za ka yi adding ɗinsu. Kamar yadda na rubuta su ɗin, su ne details ɗin contract address na blockchain ɗin ko. Sai ka shiga adding. Yau idan ka yi adding to ka ga da ya nuna Ethereum ne, amma yanzu ya sauka ko ne yanzu ya shigo. Ga shi nan, ga ko, sannan ga wallet ko blockchain. Yauwa to in ka yi wannan, abu next thing da za ka yi claiming airdrop naka shine sai ka shiga nan, sai ka ƙara shiga nan, za ka je browser, ita ne nan, sai ka clicking nata. For example, from the new page, za ka zo
engine sai ka rubuta, za ka shigar da ko dero dot org. Ka rubuta shi sai ka je enter, sai kai ka paste inda za ka yi claiming na airdrop. Idan ya kawo ka wannan page za ka ga wani wuri can gashi can an rubuta airdrop a sama, airdrop, sai kai clicking na shi. Idan kai clicking, na farko zai choosing ma, zai tambaye ka country ɗinka. So idan Nigeria ne kawai no need for sai ka tsaya ka yi wani searching, kawai za ka shiga confirm, za ka yi clicking confirm, sai ya tambaye ka connect MetaMask, sai ka yi clicking na shi, kana clicking zai kai ka direct. So yanzu ni ban da sauran wani code da zan iya yin claiming, na riga na yi claiming na already. So idan ka yi account ɗinka, a nan wurin za ka ga adadin code ɗin da za ka yi claiming remaining da time ɗin da ya rage maka yi claiming duka. Yana yi kawai za ka shiga claim, kana shiga claim shi kenan kawai zai dropping ma a cikin wallet ɗinka. In ka dawo wallet ɗinka, so bari in canza shi masu zai iya nuna nawa yawwa. Ga wannan account ɗin nawa shine wanda nake claiming da shi. So yanzu abin da zan yi claiming next shine 0.8 core, saboda na riga na yi first claiming, na riga na cire test A, yanzu ina jiran test B ne. So yanzu date ina shine 10 March zan ƙara claiming yanzu saboda na riga na yi. Wannan shine gas fee ɗina, wannan kuma shine abin da zan yi claiming remaining to vest. So wannan shine duk wani abu da kake da buƙata akan wannan claiming za ka iya mun magana ta comment section ta YouTube channel. Duk wani abu da baka gane ba akan wannan za ka iya mun magana ta comment section, insha Allah zan yi respond domin in guiding ɗinka ta yanda za ka yi claiming. Shi kenan ƙarshen bidiyon nawa kenan, na gode.